Hello? Yawwa, ka ga miliyan ɗin da na turo maka? To da Allah abin da nake so da kai, a shirya mana gurin komai fa enough saboda za mu zo da wannan rabar da baki ne an jima mai breakfast ana. Okay, yawwa na gode. Okay. Barka da. Yawwa lafiya? Barka da. Lafiya. Wannan rabin da ka zo ne. Kai da Allah can. An gaya maka ganin wannan rufin ganin mai unguwa ne to sai ne. Mun ji an ce ne ya zo daga Abuja shine muka zo da takardunmu neman aiki. Kwanan da baka raba matasa mashina ba ku samu ba ne? Ba mu samu ba. To sai ku jira gaba. Hello? Hello. Okay. Hey. Hi guys. Come here. Come. Neman honorable muka zo. Assalamu alaikum. Malam Baffa a soya dole. Amma da ka samu da kake gaskiya. Kai kuma waye kai? Ni ma'aurinta ne. Kai waye kai kuka? Ganin wani rabu. Kai ya aka yi sarkin girman kai da kafafa. Yau ga ka a cikin gidanmu. Ka zo neman alfarma. Ko? Kakkamanta. Mun muka aiki honorable ya je Abuja wakilci mu. A zama waje mu zo mu sami shi muna aikin yi. Haka doka ta tsara. Ku kuka tura shi Abuja ya je ya wakilce ku. To ya amfanin ku kenan talakawa. Idan lokacin zaɓe ya zo mu kira ku mu ba ku 'yan kuɗaɗe ku je ku ɗan yi zuge-zuge ku sassari 'yan uwanku shine kawai amfaninmu da ku. Mu tafi Dubai, London, China mu je mu karatu ko kuna nan mu sha faro ku sha ruwan kwata. Mu ga takardun naku. Jafar karka bashi, ku tawo mutum kawo da ba ku kula. Mai raunin zuciya san baya tasiri, ka gano juriya ka gano asalin sirri. Wow! Takardun naku kuma sun yi kyau, sai dai abin da kuke nema ba lallai ku same shi ba. Kai, me yasa ya ga fanta kai abu da Dan tocin mi, kar ka saki. Kawai ka bani mamaki ba. Da ka san muhimmancin ilimi ba ka iya takardun nan ba wallahi. Ni ko na san muhimmancin ilimi domin ni in dollars aka biya min kuɗi na je America na yi karatu. Da haka kaga kuwa na fi ka sanin muhimmancin ilimi. Kore kuma mutane ba. Jina kuma kakkamanta. Da mutum da ya ci abinci a kushi, mutum da ya ci abinci a tangaran, a duk kwano suka ci. Naira kuɗi ne da lama ko kuɗi ne. Sai ne, ya bani abin nan. mai hankali ne zai iya gane. Takaddama ce,